Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin tashin nan tamu ta kimiyya a Hausa. Wannan ita ce haɗuwa tamu ta 15 a cikin wannan darasi namu na Python 101 a Hausa. Yau za mu ga yadda ake haɗa small project, wanda shine project ɗinmu na using Python, kuma project ɗinmu za mu yi na farko a cikin wannan darasi namu. Za mu use for loop mu haɗa ɗan ƙaramin project wanda zai haɗa mana multiplication table, kamar yadda muka san primary textbook ɗinmu, notebook ɗinmu suke da multiplication table a baya. Kamar alal misali, shi wannan namu project ɗin zai ce da farko ka bashi number, ka bani number. In ka bashi number, kamar misali ka rubuta 5, zai fito ma da multiplication table haka na 5. In ka bada 2 na multiplication table na 2, zai fito ma duka nasu har zuwa number ta 12. Ku lura da kyau, muna cewa 5 times 1 5, 5 times 2 10. Wannan multiplication table ɗin da muka sani tun primary school. So let us see how we can generate something like this. Za mu ce 5 times 5 haka har zuwa 12. So muna da range, in kuka lura mun fara range ɗinmu zai fara daga 1 ya ƙare 12 ko. Sannan wannan user zai bada ta abinda ka bashi ita ce 5 ɗin nan, ita kuma wannan sakamakon ce ko just multiplication ne. So mu lura da yadda abu yake, abu zai sauki haɗawa in mun fahimce shi da kyau. So bari mu koma kan fannin code editor ɗinmu PyCharm, sai mu ga yadda za mu yi wannan abun. So kun ga gashi nan na dawo kan PyCharm ita. Na farko dai muna so user ya inga sa abu daga keyboard. Za mu ce input function ne shi ma, kamar yadda muke da print muke fito mana abu akan output mu a nan ciki. Shi kuma input amsa yake daga keyboard user ya sa. So abin da ka rubuta cikin bracket din shine user zai gani, ba ni number ko wani abu, ba ni number. So kuma menene ka bashi, ka sa sunan text ne nan wajen, abin da ka rubuta shi user zai gani. To idan user ya sa number, za ka ce a ina za a aje ta, shine za ka create variable. Kamar yanzu al misali a variable ce, da komi user ya typing daga keyboard, a iya same shi cikin variable ɗin na a aje mai. So shine abin da user ya sa. So kuma ita ce za a multiplying ɗinta kamar yadda na sa 5 ɗin nan a baya. So idan muka ce so an sa ta, so akwai abin da ya kamata mu fahimta, da abin da user ya sa daga keyboard ya shigo a input, ya anshe shi ya aje shi a cikin wani variable ɗin, yana ganin shi ne a matsayin string. Kuma yanzu mu namu wannan case ɗin lambobi ne muke so mu sa, ko da 5 ka danna zai ganta ne a matsayin string. To shi sa dole sai mun canza ta. Kamar yanzu na sa b variable ce, yana iya cewa ita a in a sa ta int, ka sa bracket, sai ka sa a in a ciki. Wannan abu shi ake kira typecasting. Wato abin da ake kiran shi typecasting shine idan abu na integer ko string, ka maida shi integer. A in mu string ne. Mu san cewa duk abin da ka sa daga keyboard input ɗinka, duk abin da ka ɗauko shi as input ka aje shi a cikin variable, ko kuma duk abin da ka ansa as input yana ganin shi ne a matsayin string. To shi sa yanzu duk abin da aka aje ma a cikin a matsayin string ne, to sai na ce a in a sa ta cikin bracket integer function ne. So zai maida ta integer kuma menene, kuma in ya maida ta integer aje ta cikin b. Yanzu duk abin da muka sa ana aje shi ne a b a matsayin b as integer. In yana a cikin a matsayin string yake komi kasa. So wannan kenan. Yanzu duk abin da muka danna 5 ɗin nan ko 2, so alhamdulillah da abin da ka bada yanzu integer ce. So abu na biyu shine sai mu yi for loop ɗin. Za mu ce kamar yanzu c variable ce, sai mu ce in range, sai mu sa range ɗin mu zai fara daga 1, shine lower limit ɗin mu, har zuwa 13. Kun san cewa 12 ba ta shiga. In muka sa 12 zai tsaya mana akan 11 ne. In muka sa 13 zai fito mana akan 12. To sai mu sa column. So sai mu sauko ƙasa mu fara rubutun namu. So akwai abin da ke so ku fahimta. Kun ga yanzu wannan rubutun zan fara shi ne akan layin nan ƙarƙashin for loop, ba akan setting for loop. In na maido pointer in nan wajen, so duk ba cikin body in for loop bane ba, amma in na maido shi tsakiya haka nan, shi ne yake cikin body in for loop. Yanzu sai mu ce to me muke so mu yi. Yanzu tunda muna da abin da user zai sa, za ku tuna cewa yanzu ina iya cewa
kamar yanzu d sai in ce d equal to, ko kuma in ce amsa ita ce variable ce, tana iya zama kowanne suna ka sa mata. Ita ce abinda user ya sa daga keyboard, wato b kenan, in biyar ce kasa kuma b ce kasa, wato b times, kun san muna sa asterisk ne wajen multiplication, times 1 times 2 times 3 har zuwa times 12. So kun san wannan range din kowane zagaye ɗaya ana sa cikin c, in ta ƙara canza zagaye na biyu za ta zama b cikin c, in ta koma nan 2 kenan, in ta koma 3 har zuwa 12 ta c ke amsarta. So kowane zagaye za a yi wannan multiply in ta bayi wannan number da same number nan, za mu samu amsa ko. So amsa tana zama ita idan na sa daga keyboard na sa biyu times c na farko ta zama ɗaya, sai ta ƙara zagawa biyu times c za ta ƙara canza ta zama biyu, haka biyu times c za ta zama uku yanzu, wato 2 times 1 2 times 2 2 4, I mean 2 times 3 6, haka. So sai mu ƙara sako, in muka sako kuma za mu zo mu rubuta yadda muke so abin ya fito mana. Kamar yanzu ina isa layi dan layi ɗaya, variable ce ita ma wannan. So ina isa ita b in wannan rubutu ne nake so ya fito a keyboard, yadda zai fito ma za ku gane shi na gaba shi nan gaba. So na sa b, wannan ba plus bane, yanzu nake so amfani da shi concatenator operator ne, sai in sa quotation, sai in sa times ina, bari in ba da fili a ciki, sai in fito sai in sa, so haga 2b ita ce times ita c in kenan, ko mace ce c. Wannan lissafin nake so in fito da shi amma in format ɗin wannan multiplication table. Kun san multiplication table yana zama ita amsai times 2, kamar yanzu a ce 2 times 2 equal to kaza, yawwa, sai mu sa concatenator operator, sai mu sa equal sign, sai in sa concatenator operator, sai in sa amsai. So kowane layi na multiplication table za ku ga haka ke fitowa. Nan za ta inga canza, wannan variable ce, idan nan 2 shi ke ciki, nan idan za mu ga times ya fito, idan nan 1 ke ciki 2 times 1 kenan, sai mu ce na equal to amsa kuma nan muka yi lissafin muka buga ta 2 times 1 muka samu 2, sai 2 ta fito nan waje. Wannan variable ce, abin da ke ciki zai fito, wannan variable ce, abin da zai fito na ciki ne, wannan variable ce, abin da zai fito na ciki ne. So wannan matsala ɗaya ce za mu samu. Shi wannan yanzu ba plus din muke so mu yi ba, concatenation operator ne, kuma mun san cewa concatenation operator yana hada abin da suke string ne, ina hagu dama string ne tun ajin mu na baya. So idan nan string ne na yanzu integer ce, kuma akwai matsala, saboda mun san integer ce wannan ma integer ce, wannan ma integer ce da variables ne, kuma abin da ke cikin su da integer nambobi ne. So kun ga akwai matsala, ba zai iya zama string ba zai iya zama concatenator operator, dole sai mai da wannan string. So yadda ake mai da wannan string kamar yadda muka baya, yadda ake mai da string integer, yanzu daga integer ne ya mai da shi string, sai mu sa str, sai mu sa function, sai mu rufe shi, kuma wannan function ne na mai da abu string. Nan ma wannan ita ma duk muka variable din mu mai da ta string, shi str yana nufin string kenan. So da abu da ka sa cikin bracket din str zai koma ya mai da shi string, kuma mun san komai string tun class din mu na baya. So wannan kenan, sai in sauko ƙasa, sai in printing layi. So wannan layin shine layin da na wannan table yake da shi, na multiplication table, kuma kun ga cikin for loop nake sa su duka, so zai maimaita mu kowane layi zai fito man da shi. So bari mu dawo baya kaɗan sai mu bayanin wannan kafin ma in running program, ko kuma bari in gada running sai mu ga in akwai wata matsala sai mu gani
sai kuma an zo mu bayanin code din again sai mu bi shi maganta shi kenan code din da ya kamata mu rubuta sai mu samu wannan sakamakon gashi nan zai fito yanzu. Kaga ya ce ba ni number sai ka zo ka rubuta mai number kamar yanzu ka sa 2 sai ka danna enter. Kun ga ya hito mana da multiplication table din mu. Kun ga 2 times 1 2 2 times 2 4 2 times 3 6 saboda number da na sa 2 ce yasa muke da 2 2 na da har zuwa 2 times 11 2 times 12 24 har zuwa nan. In na ƙara ronin in shi again zai ce in ƙara bashi number sai in canza number kamar yanzu in sa 3 in na sa 3 kun ga gace ne yanzu ba 2 bane ba multiplication table din 2 3 ne 3 times 1 3 3 times 2 6 haka. So wannan yanzu wannan layin da ke hitowa haka kun ga shi nan shine layin nan string wato b. So da b ita ce abin da na rubuta daga keyboard 3 ce kun ganta nan 3 din nan ita ce b. Sai plus concatenator operator ne wannan ba plus ba wato shi concatenator operator na hada abin dama da hagu sai ya hada wannan b ina da aka mira string da wannan times din shi sa kuka ga 3 times. Sai ita wannan ita ma aka samu ta concatenation da c kuma abin da ke cikin range din mu ne na layin farko zagayen farko ne na for loop din zai fara da shi a matsayin 1 so kun ga nan 1 ce. Sannan sai ita 1 din ita ma a hada ta da equal sign a hada shi da amsa kuma amsa tana nan ciki zai ce 2 times 1 which is 3 3 times 1 which is 3 sai ta fito nan wajen. Wannan zagaye na farko ne kaɗai za a yi wannan a yi print din shi ya fito sai a ƙara zagawa na for loop din yanzu range din mu ta fara a 1 ce sa da muke da wannan c nan 1 ce nan 1 ce nan 1 ce za ta fito. Kuma lokacin b ita dama din ɗaya ce tun da na sa ta 3 da na maga b 3 ce saboda 3 na danna daga keyboard. So idan ya ƙara zagawa na biyu b da tana nan as 3 amma c ta ƙaru ta canza ta koma 2 sai ce ma 3 times 2 shi da zai amsa ta koma 6 sai ya ajiye ta cikin variable din na 6 sai ya sauko nan wajen b dai tana nan as 3 sai nan c tana a matsayin 2 yanzu sai amsa sai ta ga 6 shine wani layi na biyu sai ƙara zagawa shine sai fito wani layi na 3. So wannan haka ake yin hada multiplication table ku gwada yi da kanku in akwai wata tambaya ku tambaye mu. Mun gode abin da sauki idan ka ƙara kallon bidiyon za ku gane insha Allah.